Fassarar mafarkin mutuwa bisa bayanin malamai masana fassarar mafarki. Bismillahirrahmanirrahim. Fassarar mafarki dangane da mutuwa tana da ma'ana daban-daban bisa ga yadda aka yi mafarkin da kuma halin wanda ya mafarkin. Ga wasu daga cikin fassarar mafarki game da mutuwa. Na ɗaya, mafarkin cewa kai ne ka mutu. Wannan na iya nuni da cewa za ka canza rayuwarka, kamar barin zunubi ko kuma fara sabon salo na rayuwa. Wani lokaci kuma yana iya nuni da yiwuwar tsawon rai, musamman idan babu wahala ko tsoro a cikin mafarkin. Idan ka ga kanka kana mutuwa tare da kuka da hayaniya, wannan na iya nuni da wata babbar jarabawa ko bala'i da zai shigo. Na biyu, mafarkin cewa wani da ka sani ya mutu. Wannan na iya nuni da rabuwa da shi ko dai ta hanyar tafiye-tafiye, saɓani ko canjin dangantaka. Idan wannan mutumin yana raye kuma a mafarkin ka ga ya mutu ba tare da wani azaba ba, hakan na iya nuni da cewa zai yi tsawon rai ko samun sauyi a rayuwarsa. Na uku, mafarkin rasuwar iyaye. Idan ka ga iyayenka sun mutu, wannan na iya nuna tsoron rasa su ko damuwa da halin da suke ciki. Idan iyayenka sun riga sun mutu kuma ka sake ganin sun mutu a mafarki, wannan na iya zama tunani ko buƙatar yi musu addu'a. Na hudu, mafarkin mutuwa tare da jana'iza da kuma binnewa. Idan ka ga ana binne ka, hakan na iya nuni da cewa ana danne ka a rayuwa ko kana jin kamar an mance da kai. Idan aka binne ka da rai baka mutu ba, hakan yana iya nuni da wani mummunan hali da ya kamata ka guje masa. Na biyar, mafarkin wani ya mutu sannan ya dawo da rai. Wannan na iya nuni da dawowa daga wani hali na barna zuwa ga gyara da tuba, ko kuma yana iya nuna cewa akwai wata hanya ko dama da aka rasa da zai sake bayyana. Daga ƙarshe, mafarkin mutuwa ga mace. Idan kika yi mafarkin mutuwa, wannan na iya zama gargaɗi daga Allah ko kuma alamar sauyin rayuwa. Ki karanta istighfari da addu'ar tsira daga bala'i. Allah ya sa mu dace ya kuma dora mu kan abin da ya kasance shine daidai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.